Salamu alaikum yan uwa masu bi na duniya duka baki daya. Ni ne mai suna Reverend Basiru Haruna, LO na Katsinawa LCC. Ina zaune a Ecclesiar LC ta unguwar Marere. Sa'annan ina mai gabatar da shi wannan yaro mai suna St. Paul wanda yake Ecclesiar kuwa LC ta gidan Sale. A zahirin gaskiya ina mai godiya kwarai da gaske saboda Allah ya ba shi wannan baiwa don rera waka na yabon Ubangiji, ba don komai ba domin wanzar da bishara a duniya, wanzar da bishara ga al'umma daban-daban. Gama ana iya yin bishara cikin waƙoƙi kamar da ke yin bishara a cikin wa'azi, haka ma ana bishara a cikin waƙoƙi a zahirin gaskiya. Saboda haka zan karanta sura da za ta mana jagoranci kafin na kammala. Ta ce, ku gode wa Ubangiji gama shi nagari ne, ƙaunarsa madawwamiya ce. Ku zo mu yabi Ubangiji tare, dukanku waɗanda ya fansa, gama ya ƙwato ku daga maƙiyanku. Zahirin gaskiya wannan mawaƙi cikin ikon Allah ya ƙwato shi daga maƙiyansa ko ko magabcinsa. Mu masu bi idan mun ce maƙiya ko mun ce magabta ba ma nufin 'yan adam, ba ma nufin mutane, ba ma nufin makwabta, a'a shaidan shi ne magabcinmu. Don haka shaidan shi ne magabcinsa, don haka yana yi wa Allah godiya domin Allah ya ƙwato shi daga ne bautar shaidan. Don haka shi yasa ya ga ya kamata yi wa Allah godiya, tunda Allah ya bashi kuma baiwa bari ya more ta. Don haka muna miƙa godiya musamman domin wannan, domin Allah ne ya bashi ba mutum. Gama Allah ne zai iya ba mutum abu yau gobe sai karbe, amma Allah ba haka yake ba. Wannan kaset wanda yake mai taken kurkan kurciya jawabi ne. Masu iya magana suna cewa kukan kurciya jawabi ne sai mai hankali ke ganewa. Allah ya ba 'yan adam dama da fahimta a wannan kamar da ka bayar. Allah ya ba su fahimta da ganewa domin su fahimci abin da za a rera waka a kai. Allah ya sa albarka. Na gode.